Barkanmu da safiya. An wayi gari da babban rashi a Najeriya, inda Allah ya yi wa tsohon kakakin majalisar tarayya Gali Umar na Abba rasuwa. Gali Umar na Abba ya rasu yana da shekaru 65 a wani asibiti da ke birnin tarayya Abuja. Wasu sabbin bayanai kan rasuwarsa sun nuna cewar za a ɗauko shi daga Abuja don yi masa jana'iza a jihar Kano. Gali Umar na Abba shine kakakin majalisar dokoki na biyu a tarihin jamhuriya ta hudu, wato daga 1999 zuwa 2003, bayan murabus na Salisu Buhari wanda ya yi a wancan lokaci. Gali Umar na Abba ya halarci jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya karanta fannin kimiyyar siyasa, ya kuma halarci makarantar sakandare ta Rumfa College a jihar Kano, ya kuma yi firamare a Jakara. Babu cikakken bayani kan dalilin rasuwar tashi, sai dai wasu majiyoyi sun rawaito cewar za a sanar da lokacin jana'izarsa a nan gaba. An haifi Gali Umar na Abba a ranar 27 ga watan Satumba 1958, ya shiga jam'iyyar PDP a 1998, kuma ya zama ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni a majalisar dokoki ta ƙasa, kafin daga bisani ya zama kakakin majalisar. Ɗaruruwan 'yan kasuwa ne suka yi asarar kadarorin miliyoyin nerori a wata gobara da ta tashi a kasuwar garin Gwarzo da ke karamar hukumar Gwarzo a jihar Kano. Gobarar da aka yi a ranar Litinin ta jefa 'yan kasuwa cikin rudani, inda wasu suka yi ta kokawa kan asarar jari da suka yi. Kakakin hukumar kashe gobara a jihar Kano Saminu Yusuf Abdullahi ya ce gobarar ta kone shaguna da dama, ta kuma lalata dukiyoyin miliyoyin nerori, amma ba a samu asarar rai ko guda ɗaya ba. Ya bayyana cewa gobara ta tashi ne a tsakar daren Lahadi, kuma sai dai jami'ansu sun kai ɗauki a safiyar ranar Litinin, sannan aka samu nasarar kashe gobarar. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da suka yi asara, Ɗayyabu Lawal Bala, ya ce ya yi asarar kadarori na sama da miliyan 5, ciki har da shago. Ya kuma yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su tallafa musu domin rage raɗaɗi. Ma'aikatan gwamnatin tarayya a faɗin Najeriya na kokawa kan jinkirin biyan albashin watan Disambar 2023. Ma'aikatan sun ce abin bakin ciki ne da suka yi bikin Kirsimeti a ranar Litinin ba tare da biyan su albashi ba, lamarin da ya shafi iyalansu, musamman waɗanda ba su ajiye kuɗaɗe ba. Da yawa daga cikin waɗanda suka zanta da Daily Trust sun koka kan yadda ba su yi bikin Kirsimeti cikin wadata ba kamar yadda al'ada take, ba kuma su yi girke-girke ba da kuma sanya sabon tufafi. Bayanai sun nuna cewar dukkan ma'aikatan da ke ma'aikatan gwamnatin tarayya a ƙarƙashin ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma wasu da ke ofishin sakataren gwamnatin tarayya sun ce lamarin ya same su ba zato ba tsammani. An gano cewa wurare kamar jami'o'in gwamnatin tarayya da makarantun gaba da sakandare na tarayya da kwalejojin ilimi da sauran cibiyoyin gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan ba su samu albashin nasu ba a watan Disamba, duk kuwa da bukukuwan ƙarshen shekara. Majiyoyi sun ce ma'aikatan hukumomin samar da kuɗaɗen shiga kamar NNPC, NPA, NIMASA, NCC, CBN, FIRS da dai sauransu su ne kawai suka samu albashin watan Disamba. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi kira da a gaggauta biyan sojoji albashinsu. Ya ce rundunar sojin ƙasar nan na sadaukarwa sosai don ganin an tabbatar da zaman lafiya, don haka akwai buƙatar a riƙa biyan su cikin gaggawa. Matawalle ya bayyana haka ne bayan ya shiga tsakani wurin biyan albashin watan Disamba ga sojoji wanda tun da fari aka jinkirta biyan su. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar tsaro Hensho Ogubike shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce Matawalle ya shaidawa akanta janar na tarayya da babban bankin ƙasa CBN domin dai a gaggauta warware matsalar. A ƙetare 'yan tawayen Houthi a Yemen sun ɗauki alhakin kai hari da jirgi maras matuƙi a Isra'ila da kuma farmaki kan wani jirgin ruwa na dakon kaya a ranar Talata a tekun Red Sea, a wani yunkuri na nuna goyon baya ga Falasɗinawa, daidai lokacin da Isra'ila ke cewa yakin zai ɗauki tsawon lokaci ana gwabzawa tsakaninta da Gaza. Jim kaɗan bayan jawabin babban hafsan sojin Isra'ila Hazi Halavi game da hare-haren Gaza, 'yan tawayen Houthi na Yemen suka sanar da farmakin jirgin tekun Red Sea ta hanyar harba masa makami mai linzami baya ga kai hari da jirage marasa matuƙa cikin Isra'ila, wanda ke zama karin farko da suka iya isar da hari cikin ƙasar Yahudawa tun bayan yakin ranar 7 ga watan Oktoba. Sanarwar da Houthi ta fitar ta ce za ta ci gaba da farmakar Isra'ila da duk wani jirgi da ya nufi ƙasar matuƙar ya ratsa Red Sea, daidai lokacin da alƙalman Falasɗinawa da Isra'ila ta kashe ke tasamma 20,000, galibin su mata da ƙananan yara. A ɓangare guda, wasu sojojin Isra'ila 9 sun jikkata a harin wanda mayakan Hezbollah daga Lebanon
suka kai kan iyakar ƙasashen biyu, yayin da martanin Isra'ila ya kashe fararen hula biyu a kudancin Lebanon. Bangarorin biyu na Hezbollah da Houthi na ci gaba da kai hare-hare don tilastawa Isra'ila dakatar da kisan ƙare dangi da take yi wa Falasɗinawa a Gaza. To labaran kenan.